Sunana Dadi Kima inkiya Abale inkiya Ojo. Yau Ladi da yaddar mai duka zan duka Shoprite Ado Bayero Ramal dan kallon fim ɗin Zainabu Abu. Saboda haka ina kira ga masoya ku to domin mu kalla tare. Idan ma dai ka kalla to lalle ka dawo mu haɗe domin mu kuma kalla. Da Rabbana ba wala. Assalamu alaikum. Ina wa kowa da kowa barka da sallah once again. Yau ita ce rana ta ƙarshe ta bikin sallah da ake gabatarwa a Trade kuma mu za mu rufe da sabgas saboda haka masoya maza da mata 'yan aji shida da kowa haɗe da ku a Trade da misalin karfe 4. Lalle za a fafata. Kar ka bari sai an dawo a ce ma baka je ka kalli me za a yi ba. Saboda da Rabbana ba wahala. Sai mun haɗe Trade karfe 4 yau din nan Talata insha Allah.